Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Al-Arifi ya bada wannan kisa yake cewa wani bawan Allah ne yake gina masallaci a unguwa. Ginin yayi nisa sai abin hannunsa ya kare. Ya nemi gudunmawa can da can aka har hada dai duka bai iya karasa aikin ba. Sai ya tambaya ya ce da Allah ni nan kusa ba wani wanda za ku ba mu shawara mu je mu nemi taimako a gurinsa. Kowa ya ce kai gaskiya babu sai dai wani mutum guda ɗaya. Shi kuma wani mutum ne mara kirki. Don lokacin da aka fara wannan aikin masallacin ma idan ka tuna mutumin da ya zo ya yi ta faɗa da mu ya ce in an gina masallaci za a dame su da ƙarar lasifika, za a dame su da kaza kaza, wannan mutumin shi kaɗai ne ya saura kuma shi ne mai arzikin. Amma wannan ko kaje ba zai baka ba. Sai ya ce ba matsala ku kwatanta min gidansa. Aka kwatanta masa gidan. Ya je ya sallama. Sai ma'aikacin gidan ya buɗe kofa ya ce wa kake son gani? Ya ce ina son ganin mai gidan nan. Suna cikin wannan magana sai mai gidan ya leko. Me yake faruwa? Sai malam ya ce wallahi aikin masallaci muke yi, mun fara ginin yayi nisa amma aka dan samu tsaiko, shine nazo ka bamu gudunmawa. Wannan mutumin ya ce okay, gudunmawar masallaci ka zo nema? Ya ce eh. Sai ya sa hannu aljihunsa ya dauko wallet, sai ya ce rufe idanka ka miƙo hannunka. Wannan malamin ya rufe idansa ya miƙa hannunsa, yana tsammanin za a sa masa wasu kuɗaɗe da zai je ya karasa aiki. Wannan ɗan kasuwan wannan mai arzikin kawai sai tofa masa yawo a hannunsa. Malamin nan da ya buɗe idansa ya ga yawo aka tofa, sai ya goge yawon a jikin rigarsa. Sai ya ce to wannan yawon ni ka tofawa, amma na sake miƙa maka wannan hannun, amma wannan hannun da na sake miƙa maka, na miƙa maka shine a madadin Allah. Yawo za ka tofa ko kuɗin ƙarasa masallaci za ka sa a ciki? Wannan maganar da malamin ya yi gaba ɗaya mutumin nan kamar wanda aka yi wata tsawa ya farfado ya shiga hayyacinsa. Sai ya faɗi yana burgima, yana kuka, yana dan Allah ka yafe mun, ka roƙa mun Allah ya yafe mun, dan Allah ka yafe mun. Ya tashi ya ba da kuɗin da aka ƙarasa gina masallacin gaba ɗaya. Bayan nan kuma da ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da malamai. Tun daga wannan masallacin da aka gina ya zama na kullum yana sahun farko a sallah. Allahu akbar. Darasi biyu za mu ɗauka a nan. Darasin farko, kada ka ɗebi tsammani daga mutumin da kake ganin kamar ba mutumin kirki ba ne. Ya danganta ga yadda aka fuskance shi. Darasi na biyu, usulubi da za ka yi wa mutane magana. Yanzu da aka tofa masa yawo a hannu, inda ya zazzagi wannan mai kuɗin ya tafi, bukata ba ta biya ba, kuma mutumin nan da bai shiryu ba. Amma sai ya goge ya ce to wannan yawo ni ka tofawa, amma yanzu Allah muke so ka ba wa gudunmawa. Allahu akbar. Wannan darasi ne ga malamanmu masu wa'azi da yin amfani da uslubin da ya kamata. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.